gwamna, kamar yadda aka ba mu wannan aiki mun je mun yi shi bisa tsarin da aka ce mu yi shi, kuma alhamdulillahi mun yi shi, mun gama shi kimanin kwana 4 ma da suka wuce baya. Sakamakon lokaci da aka bamu shi yasa sai yau muka ma kawo wannan kaya. Mai girma gwamna, sako na dattijawan teloli waɗanda suke ɗinki a gindin mainoni, wanda suka shiga halin ha'ula'i sakamakon wannan lockdown da aka shiga, suna godiya domin wannan aiki ya taimaka musu. Wasu ma da ba su niyyar yin tuwon sallah ba, amma sakamakon wannan kuɗin aiki da ya shiga hannunsu, mai girma gwamna, duk sun yi tuwon sallah a gidajensu. Wanda ba su samu damar siyawa 'ya'yayensu takalma ba da mayafai, mai girma gwamna, sakamakon wannan aiki da ya shiga a gabar ana jajiberan sallah, wannan kuɗi ya shiga hannunsu, ya taimaka musu, duk sun sauke nauyin abubuwan da suka saba yi wa 'ya'yayensu. A daɗe baka girgiza telolin jihar Kano irin wannan karan ba. Kusan zan ce duk wani tela a jihar Kano yanzu ya san gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje zaɓaɓɓiya tana yi da telolin jihar Kano. Kusan zan ce mun daɗe muna ƙorafe-ƙorafe akan cewa gwamnati ta ɗan yi shiru bata waigo kanmu ba, amma a wannan karan ta waiwaye mu. Kusan mai girma gwamna, tsarin da ka bayar akan wannan aiki dama ka ba da shi domin mu telolin jihar Kano mu amfana. Mun san cewa kamfaninnika sun nan neme ka da ka ba su wannan aiki a ƙasa da farashin da za mu yi, amma ka duba muhimmancinmu da darajarmu da darajar wannan sana'a ta mutum iyaye da kakanni, da ka san cewa hanya ce ta cin abinci mai matuƙar muhimmanci. Wannan muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan mai girma gwamna, wannan tsari da ka ba da shi, mun je lokal gamman 8 ɗin nan, mun bi mazaɓu, mun bi shauran unguwanni, mun tabbatar cewa an ba wa wayannan teloli sun yi abin da ka ce, kuma sun ji daɗi, sun yaba. A takaice wannan sallah da Allah ya kamu muka yi ta, mun yi ta ba yadda muke so ba mu telolin jihar Kano, amma wannan ɗauki da mai girma gwamnan jihar Kano ya kawo mana mu teloli ya kyauta kwarai da gaske. Ranar da ƙungiyar telolinmu na jihar Kano suka dawo da aikin da aka ba su wancan satin, kuma yadda aka yi wancan sati, mun ba su abin da ake kira haɗi na wayannan safofi na baki da hanci har guda 22,400, kuma a cikin adalcinka ka sahale aka ba su haɗin nan akan naira 50-50, wanda kudi jimilla suka tashi miliyan 1,120. aka ba su, kuma alhamdulillah yanzu gashi sun kawo. Kuma ka yi alkawari dama mai girma gwamna cewa idan sun kawo mu kuma za mu sake ba su, kuma an tashi ba su za a ba su da kudi a ƙasa. An ce ɗinki ba kuɗi, ajiya ne, wannan da kuɗi, saboda haka ba ajiya ba ne, aiki ne. Mai girma gwamna, a yau za mu ba su haɗi na guda 140,000, wanda kuɗinsu ya kama naira miliyan 7. na zo ka jera kuɗin nan a nan, wuri na guga wuri, keke da keke. Ga kudi naira miliyan 7, ga kuma kaya a waje guda 140,000 wanda za ku je ku hada. Ya girma gwamna ya ce ya ji daɗin yadda kuka yi rabo wancan, yi adalci. Duka ƙungiyoyin ƙananan hukumomi 44 da muke da su a kirawo shugabancinsu, wannan suna da yawa. Wancan karan ƙananan hukumomi 8
na cikin ƙwaryar birni aka kira. Wannan karan 140, saboda haka suna da yawa. A kirawo shugabancin ƙananan hukumomi 44, kowanne a raba a ba su wa teloli aikin yi. Na uku, ɗinka waɗannan yadudduka a cikin unguwanni yadda kowa zai san cewa wannan ɗinki nesa ta zo kusa kenan. Na hudu, yadda ƙananan hukumomi za su je unguwanni da layi-layi domin a raba wannan safa ta baki da hanci. To ba abin da ya fi mana daɗi illa da muka ga cewa waɗannan teloli suna da kishin wannan jiha kuma suna da kishin sana'ar tela. Ga su an ba su aiki sun kammala aiki. Dama an ce ɗinki in ba kuɗi ajiya. To mu ba ajiya muka bayar ba. Mun biya kuɗi an yi ɗinki an kawo abin da aka ɗinka. Ina so a kawo mana sample domin ɗaga in duba in ga hikimar telolinmu. Ga shi nan ma har sun sa shi cikin leda. Nan teloli akwai hikima, to mun gode muku kwarai da gaske. Za mu karɓi waɗannan kayayyaki an ƙirga, sannan za mu ba ƙungiyoyi daban-daban da shugabannin ƙananan hukumomi. Akwai ma ƙungiyoyin masu zaman kansu masu yi wa al'umma hidima. Yanzu muka taso daga bikin koya masu dabarun korar wannan ciwo, muka ce su biyo mu domin su gani da idansu. Mun roƙe su cewa za mu ba su waɗannan kaya, su ma su taimaka wajen rarraba waɗannan kaya.